Assalamu alaikum ƴan masu albarka daga rashin zan fara online tech. Kada kuma ta ku danna mana alamar like da alamar share domin ƴan su amfana. Mun gode. Idan kuma kana kallon mu ne a Facebook, kada ka manta ka danna mana alamar like shi ma ka da share ka yi comment domin ƴan su amfana. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku yi scanning tamkar kwamfuta. So da yawa zaka je wurin kwamfuta amma a ce maka layi ya yawa ko kuma a ce maka abin ma ya yi tsada, mai ya tashi, gas ya tashi, komai ma ya yi tsada. Da wayar ka ta Android a sakamakon ci gaba da muke kawo muku da application mafi muhimmanci a wannan channel, a yau mun kawo muku wani gagarumin application wanda da shi ne zaka rika yin scanning na wayar ka tamkar kwamfuta, wanda idan ka yi shi sai ka ba mutane mamaki tamkar kwamfuta. Ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyo. Da fara za ka fara zuwa kamar ga link ne na aji maka a description na farko, sai ka taɓa link ɗin. Bayan ka taɓa link ɗin to ga abin da zai nuna ma kamar haka. Da ka shigo cikin setting ɗin biyu record, da ka shigo cikin shi abin da za ka fara yi shine ga dai wani wurin da aka rubuta ga shi nan wurin, ga wata alama nan ta farko, ga ta biyu, ga ta uku. Kawai sai ka misali sai ka ɗauki abu kamar haka, da ka shigo ka saita shi haka za ka yi. Kuma zan nuna maka cewa ga hanyar da ya kamata ka gyara abu zai kyau ka mai da shi kamar kwamfuta. Kawai sai ka taɓa daidai tsakiyar nan, sai ka taɓa nan wurin daidai na tsakiyar nan idan aro, sai ka taɓa ta kamar haka. Da ka ɗauka shi kenan, bar ku ga abin mamaki yanzu kamar kwamfuta, yadda ka san kwamfuta haka zai maida maka da shi. Bar ku gani abin mamaki yanzu. Za ma ka iya maida wani abin ma hanya kamar ta neman kuɗi cikin sauƙi, kana yin editing ana biyan ka. Ba shi da nauyi ko kaɗan, ba shi da wahala. Gashi wani abu ma da ya ƙara birge ni da wannan application ɗin shine kwata-kwata baya wuce MB 6 zuwa MB 5. Yanzu misali sai in ce bari in taɓa daidai inda aro ɗin nake an gani abin da ɗauka yayi ko bai yi ba. Zai ƙara baka size, ya buɗa maka shi, ya maka expansion, ya maka abin da zai maka. Ba ka gani, jiba to ji abin da ɗauka di ba ka gani yadda ya koma tamkar na kai wurin kwamfuta ne. Di ba ka gani saboda tsabaken shi. Na haka mun samu gagarumin ci gaba sosai a cikin channel ɗin. Kada kuma ta ga yanda ake da ka zugo kawai sai ka kara abin da kake son ka ɗauka, misali kamar wannan. kwata-kwata abin birgewa da application din shine baya da nauyi kwata-kwata. Zan ajiye muku shi a link ɗinku na zan ajiye muku shi a comment na farko. Zan ajiye muku description na shi application din da za ku ɗauko shi. Da ka rana comment na farko za ka ganshi. In kuma a YouTube ne za a ajiye maka shi a description, a nan saman description za ka ganshi. To wannan ita ce hanya mafi sauki da ake bi domin a yi scanning kamar kwamfuta ba tare da ɓata lokaci ba. Za ka ɗan jira shi ya gama wannan cycle, ga yana cycle sai ka ɗan jira shi ya gama wannan cycle ɗin da yake yi. Kawai yana gama sai ka taɓa daidai nan wurin, gashi nan sai ka taɓa shi. Ok, bayan ka taɓa shi za ka ɗan jira shi na mintuna, kun ga jin da ya koma yanzu gashi nan kamar kwamfuta. Ko da kwamfuta ka je a haka za a maka scan ɗin. To mun gode. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa sanarwa, sannan ku zaɓi mun gode. Amma kada a manta da liking da kuma share domin ƴan wasu amfana. Mun gode.